shirin ya kawo ziyara ne masarautar Macina, wato ɗaya daga cikin masarautu a nan fadar jihar Yobe, wanda wannan masarauta ce tamkar sauran masarautun Hausa a nahiyar mu ta Afirka, sai dai a bangare na al'adu akwai tarihi na ban al'ajabi, ban mamaki da wannan masarauta ta bambanta da masarautu da dama daga kasar Hausa. To a wannan karon mun zo masarautar ta Macina, kuma muna tare da uban kasa mai martaba Dr. Alhaji Bashir Al-Bashir Bukar Macina ma, wato sarkin Macina, wanda za mu ji tarihi da kuma irin al'ajabi da wannan masarauta take tattare da shi, musamman ma alaka ko dangantaka na wannan masarauta da macizai da ake alakanta wannan masarauta da shi. To shin menene wannan tarihi, ya kuma wannan lamari ya kasance, musamman duba ga cewa akwai makwabtaka tsakanin wannan masarauta ta Macina da jihar Gombe, inda jiha ce da ta yi kaurin suna a bangaren macizai. Ya alakar wacce jiha da kuma wannan jiha ta Yobe, musamman ma masarautar Macina, irin yanda ake zaune lafiya da macizai a wannan karamar hukuma ko a wannan masarauta, sabanin yadda yake faruwa musamman a karamar hukumar Kaltungo da ke jihar Gombe, da suke da makamancin tarihi na irin wannan macizai, sai dai fa amma kalmar ta sha bamban. Bari mu je ga shi mai martaba, mu fara da jin takaitaccen tarihin masarautar Macina, yaushe aka samar da wannan, sannan kuma ta ina ma wannan masarauta ta ci suna Macina. Mai martaba, bari dawo gare ka, za mu fara da jin takaitaccen tarihin masarautar Macina, masarauta daya a kasar Hausa da take da bambanci da sauran masarautu. To alhamdulillah, shi masarautar Macina tana cikin ɗaya daga cikin masarautar daular Kanin Borno, kuma da daɗaɗɗen masarauta ne wanda take da ɗimbin tarihi. Da farko dai wanda ya kafa masarautar Macina ana kiransa Mai Aliyu ɗan gidan Bolo Kandira. Kandira a harshen Manganci kamar maharbi kenan. Kenan wanda ya kafa wannan daula na masarautar Macina sunansa Mai Aliyu ɗan gidan Bolo maharbi. Kuma shi Mai Aliyu ya zo ne da tawaga gabaki ɗaya ya zo ya kafa wannan masarauta. Kafin zuwa Mai Aliyu akwai wanda ake kiransa shi Bolo Kandira, wato Bolo maharbi, da iyalinsa suna zaune ne a cikin duwatsun nan da suke arewacin fada, wanda inda ake cewa Karbi Kawwa a nan yake zama, da ko inda suke amfani da shi mai rikura kamar babban fada, da inda yara suke wasa kau ganga da sauransu. To shi lokacin ba zaman sarauta ya yi ba, shi Bolo Kandira sai dai yana tare da iyalansa da mutanensa suna cikin wannan duwatsu. To akwai Mai Birnima, wato sarkin birni Gazargamu. A san idan ana maganan daular Borno ta kasu kashi biyu. Akwai daular Borno na farko wanda masu sarautansu ana kiransu Mai. To Macina tana ɗaya daga cikin masarautar daular Borno lokacin Sefawa, dynasty na Sefawa. Kuma daular Borno na biyu shine wanda Shehu Muhammad Lamin Alkenemi ya kafa, shine Alkenemi dynasty. Yana daula na Alkenemi wanda Shehu Borno na yanzu na zamani shine Shehu na 20 a daular Borno na biyu. Mu kuma daular na farko. Kenan yadda Macina ta tafo kamar na faɗa, ta zo ne da tawaga, aka zo aka sauka aka zauna, domin akwai Mai Birnima. Nan ce Mai Birnima wato sarkin Gazargamu na daular farko wanda ake kira su Mai. To da yake suna yana bacewa, ana lankanta mutum da sarauta, so ba kiransa sunansa ba, akan kiransa Mai Birnima. In ka ji an ce Mai Birnima, kenan Mai birnin Gazargamu, sarkin birnin Gazargamu a wannan lokacin. To Mai Birnima akwai wanda Allah bai bashi haihuwa ɗa namiji ba, to shine sai ya nemi yanda zai samu ɗa namiji wanda zai gaje shi. To ya tara malamansa da masu duba da sauransu su bincika mashi yanda in zamanin shi ya shuɗe ko karshen rayuwarsa ya zo, namiji yake so wanda zai gaje shi ma. To sai malamansa suka bincika, suka yi istihara da sauransu,
a nan aka gani cewa akwai wata mace a nan yammacin daular ƙasansa a cikin duwatsu. In ba matan nan aka kawo cikin fadan birni Gazargamu ba za a samu ɗa namiji ba. To shine sai ya sa fadawansa da baradensa su nemi wannan matar duk inda take don a kawo shi ma ya samu magaji. Bisa wannan fada nan suka tashi, barade suka tashi neman wannan matar. To sai suka bi ta kudancin riba Yobe, wato kogin tafkin Yobe. Suka je suka dinga bi cikin duwatsun nan na yamma da Gazargamu suke ta tafiya. To ba su samu wannan matar ba, aka ce har da suka dangana da Kano suka je har Gauron Dutse. Har cikin Gauron Dutse suka bincika ba su samu wannan matar don an sun fatta matar. Ba su ganta ba. To akan wannan sai suka je sun zauna suna fira da mutane ya za a yi so shine sai waɗansu suka ji magana suka ce ai wannan matar da kuke nema ai kun bar ta a hannun dama lokacin da kuke zuwa. To saboda haka sai suka koma ta wannan arewacin tafkin Yobe kuma duk Yobe shikenan suka zo kuma Allah ya ba su sa'a suka samu matar a cikin wannan karbi kawwa ta sauko daukan ruwa sai aka ganta. To dab suka dauke ta suka gudu suka kai ta birni Gazargamu cikin fada. To shi Bolo Kandira wanda yake da iyalansa a nan, wanda bai yi sarauta ba amma shine ainihi wanda ya fara zama ya kafa garin azisin. To shi da ya zo daga farautansa bai ga matarsa ba, shine yayi ta nema yayi ta bi kuma a nan dai tarihin ya shuɗe ya kare. Ba mu sani ba inda ya tafi, ko ya tafi uwa duniya ko ya tafi kogi ya kashe shi, dai ba mu sani ba. To daga nan sai aka kai matan nan cikin fadar Gazargamu, a nan kuma ta samu juna. To ashe lokacin da aka yi sanar da juna wata ɗaya wata biyu, kuma da ta samu juna ta haifu a fada aka samu ɗa namiji, aka yi farin ciki, sarki ya yi farin ciki ya yi murna. To daga nan sai ya sa suna yaron Aliyu. To shi Aliyu yana cikin fada har aka yaye shi har ya girma dai, kuma aka matar mamanta ta sauki ta samu wani junan kuma sai ta haifi ɗa namiji. To har yanzu kuma shi baban sai ya sa masa Aliyu. To a nan akwai matan da take kula da wannan matar da aka kai ta daga Macina, daga Karbi Kawwa. To lokacin da aka yi wannan matan, wannan tsohuwar ta gane cewa matan nan tana da juna, domin laulayi na mata tana gani a jikinta. To bisa ga wannan sai yaro Aliyu babba yana goye da kaninsa Aliyu karami, sai shi wannan ita tsohuwar nan sai ta dauki garwashi ta jefa a tsakaninsu. Wannan garwashin da aka jefa kenan ɗaya zai samu kona a baya wanda ya yi goyo, ɗaya zai samu kona a cikinsa wanda aka goya. To shine sai ake kiransu Aliyu Ngawan Balwa da kuma Aliyu Suron Balwa. Wato mai kuna a ciki kenan, Aliyu mai kuna baya kuma Aliyu mai kuna a ciki, ko kuma mai tabo a baya ko kuma mai tabo a ciki. To da ya girma dai ana yin su da wannan lakani. To da babansu ya rasu sai aka nada Aliyu babba mai tabo a baya a sarautar Gazargamu. To sai abubuwa ya fara cudewa a ƙasan, irin rashin jin daɗi da bala'i da waɗansu yunwa da meme suke tattankwaro ƙasan, da sai suke gani kai wannan sarkin zamanin shi na me yake nan kaza. To akan haka shine sai wannan tsofar ta ce ni wane Aliyu din ne kuka nada sarki. Sai su ce dan me za ku yi mana tambaya wannan. Ya ce to ku bincika, Aliyu mai tabo a baya ne ko ya sarauta, ko Aliyu mai tabo a ciki. Tun da tsakaninsu ba yawa, shekarun ba ta zara da yawa, tun da uwa da ƙani ne. To shine sai yana da wahala ka je ka ga sarki yana wanka ko kuma ya tube ga cikinsa ko bayansa. To sai suka lallaba yan sintiri suka duba wannan Aliyu da bai yi sarauta ba, da aka duba shine wanda yake da tabo a ciki, amma suka tabbata bayan shi bai da tabo. Sai aka zo ga tsoho aka ce ai wanda ba a yi mashi sarauta ba shine yake da tabo a ciki, kuma kenan sarkin shi yake da tabo a baya. Sai ya ce to ai sarkin ba danku bane, ba jinin sarautar nan bane. Domin lokacin da aka kawo mamanta tana da cikin yaro aka kawo.
to saboda haka sai aka cire Aliyu babba mai taɓa ya zama kamar agola kenan a wannan gidansa. sai aka naɗa ƙanin kenan komai ya daidaita a birni Gazargamu. To da ya daidaita shi kenan sai shi Aliyu babba wanda da aka cire shi daga sarauta kaga rayuwa ba zai daɗi ba. To sai ya zama yana neman shi ma tushensa. Asalinsa a yarenmu idan kana neman gida da ce fanza mazina, da ce maina da yake shi dan sarki na ce maina fanza mazina. To wannan mazina ya neman ga gidansu na wannan kalmar mazina shine aka ce ya zama sunan macina. To shine sai kanin yayi dabara ya tara fadawa, ya ba da limamin juma'a da limamin idi da kuma talba kuma alkali da shi dan uwansa a matsayin sarki duk ya hada wannan kwamba ya ce to aje inda aka dauko mamarsu shi ma yadda kafa wani garin kenan a wani sarauta. To shine sai ya zo, ko da ya zo inda aka dauko mamarsu din cikin dutse ne, karamin wuri ne, karbi kawwa ba zai dauke su ba. To shine sai ya sauko nan ƙasa, aka sare kurmin daji, sai aka ce to a gina fada da fari. Aka gina fada a nan inda nake nan, aka gina wannan fada kusan shekarar 1500. Aka gina wannan fada, kuma jalabin da aka zo da a gina fada, shi sarkin birnin Gazargamu shi ya ba da jalabin tun daga birnin Gazargamu aka kawo jalabin aka gina fada. Wato daga Borno kenan. Can to Gazargamu yana Yobe har yanzu. Kasan Gaidam ne. Su ma Gazargamu akwai birnin Gegume dan wajajen ne tukuna aka samu jalabin su ma. Akwai inda ake produce wannan jalabin kasan cikin Nijar. To shine da aka zo sai aka ce to a gaba a kafa fada. Da zo ba gina fada shine shi mai Aliyu Bolo sai shi to shi yana so kofan fadansa ya kalli na dan uwansa da yake birnin Gazargamu. To shi yasa kofan fadar masarautar Macina tana kallon gabas, kuma duk inda sarki ya zauna kan karagan mulki irin wannan to zai kalli gabas ne, kenan yana kallon dan uwansa da yake birnin Gazargamu. Wannan kenan so kenan sunan Macina ta samu abin nan guda biyu, ko mazina ya nema mazina, kuma mai yina ya yi sarauta. Ka ɗauka ka kai zuwa gaba zai baka wannan ma'ana na Macina. To shine idan aka duba takardu na da na yanayin rubuce-rubucen ƙasa da aka yi na lokacin Nasaru har zuwa 1900 zuwa 70, to duk inda ka ga map inda za ga Macina ba za ga an rubuta shi a matsayin Macina ba. Zamani ne yanzu ya kawo daga 80s zuwa yanzu ne za a gani a map din Najeriya an rubuta Macina, amma turawa da suka rubuta ma ba su iya rubuta mazina ba. Wannan zig sound din ba su iya rubuta shi. To shine sai aka sa TSE, za gani Matsaina, wato kenan duka atlas ko map da muke amfani da shi har zuwa 70s za ka gani inda location din Macina yake, za gani an rubuta MATSENA Matsaina. To haka mu muka tashi da shi a primary zuwa secondary da sauransu. Amma zuwa mu da haduwa mu da su Hausawa da sauransu, su kuma maimako su rubuta shi haka din sai suke rubuta shi MACHINA Macina. To amma idan mu Kanuri za mu rubuta da yake mun da E upside da yake da U sound, wannan U sound din to sai gani za a rubuta mazina. Wannan U mai E upside down. Wannan shine yadda Macina ta samu suna, kuma har aka zo kan wannan. Kuma kamar yadda ta taso, mai Ali Bolo dan gidan Bolo Kandina shi ya fara sarauta, shi ya kafa wannan gida. Kuma daga shi sarakuna ɗaya 76 har ni da nake kan mulki yanzu, ni da sarki na 77 suka mulki wannan masarauta. Sannan kuma cikin gabaki ɗaya mu 77 guda ɗaya ne tak wanda baya cikin jinin mai Aliyu Bolo. Shine wanda ake kiran shi mai Abdu da Magarambo. Shine mai Abdu daga Damagaram ne, kamar wakilci aka kawo shi lokacin da Damagaram ta kawo yaki zuwa Macina na Zamba. Za a ce na Zamba tun da ba a sani ba, ba sanarwa da aka ga barade sun zo, kuma maimako a yakin suka kama sarki na Macina, kakan babanmu mai Mele Idris, kuma suka je suka kama Galadima Nanguru
da kuma akwai sarkin kasan gizim nan wajen Fataskum, sarkin da aka dauka sarakuna guda uku dukkan su mai ake kiran su, mai birni ma mai nguru mai macina da mai kasan Fataskum. To sai aka dauka aka kai da magaram, to sun kai ba su ji daɗin karo din ba, ko da suka kai su ma da magaram suka dinga famu rikici haka iri wanda har nasaru suka zo kuma aka fara yaki da nasaru. To sai malaman suka ce musu waɗannan sarakunan guda uku da kuka ɗauko su dukkansu suna da rabo a gidajensu, in ba ku maida su sun koma gidajensu kun sake su sun koma ba to lalle kuma nan ba zaman lafiya. To shine sai aka mayar su bayan shekara 6, shine sai mai Ali Idrisa ya komo ya sake shiga sarauta, amma shi mai Abdu bai shigo cikin fadan nan ya zauna ya yi sarauta ba, sai dai ya kwana a waje, da safe ya zo kofan fada can waje ya zauna ya yi aikinsa na sarauta a matsayin wakili, kamar wakilin gari, wakilin kasa, kuma ya tafi. To bayan shekara 6 kuma sai mai Idrisa ya komo ya ci sarauta. Wannan kaɗan daga cikin tarihin Macina wanda zan iya bakwa don wannan lokaci. Na'am, to mai kallo kafin mu je batun maciji akwai kalma ɗaya da mai martaba ya bayar wanda na tabbata idan mai sauraro hankalinsa bai je ba zan sake mai da kai baya, musamman wannan masarautar ta Macina kamar yadda mai martaba ya faɗa ita ce masarauta ɗaya tak a ƙasar Hausa. Idan ka duba ko mai sauraro ka duba ka gani da kofar gidan yake kallon gabas, wannan wanda ɗaya ne da cikin kuma bambanci tsakanin masarautar Macina da sauran masarautu a kasar Hausa. A bari mu je ga tarihin maciji yaran kai da dai, ko kuma alakar masarautar Macina da wannan maciji. Alhamdulillah, masarautar Macina lalle tana da alaka da maciji, wanda kuma lalle a yanda muka samu tarihi daga iyaye shine a nan fadan cikin waɗanda suka yi sarautar Macina akwai zamanin wani sarki wanda matarsa ta haifi tagwaye, aka ce ɗaya ɗan adam ɗaya kuma maciji. To wannan maciji shi bai iya zama cikin mutane ba, bayan kwana 1 zuwa 2 sai ya silale ya koma cikin duwatsu, domin ka duba fadan yana dab da dutse, da arewa da fadan daga garun fada sai duwatsu. To kuma akwai hanyar da yanzu haka akwai hanyar da ake bi wannan mutum yake bin yayi tafiya, wannan hanyar ko an da aka tashi gine-gine ba a sani ba, da aka tashi gine-gine sai aka gine wannan wurin ba tare da an kula da hanyar ba. To shine sai ginin da aka wuni aka yi gini, kawai da aka tashi sallan azahar kawai da aka kuma gini ya kwanta, ba a yi tunani ba, kuma aka sake ɗora gini sabo aka gina, da aka tashi magariba kafin gari ya waya gini ya sake zubewa. To sai abin kowa yake mamaki, sai suka ga babanmu zaman babanmu ne da lokacin ake gini blok a gidan yansin gidan, sai babanmu ya ce lokacin da kuna gini ba ku ga wani dan rami kamar kwararo haka ba? Kuka ce mun gani. To wannan wurin ku je ku bar hanya wannan wurin, in ba haka ba ko sau dubu za ku gine ba zai zauna ba. Hanya ne na shiga yan uwa. To shine da aka je aka dan jabulo aka dan sa itace aka gine wajen aka wuce, to gine nan ya tsaya har yanzu ko wannan kororon yana nan. Duk da zamani na bude fadan na dan kara ma har yanzu sai da na yi maintaining wannan kororon ta hanyar da inda yake, to bai samu crack ba, bai fadi ba. To wannan maciji dai kamar yadda mu yan adam muka zo har zuriyar mu ya zo har kaina da yayana da jikokina, to haka muke tautatan zato wannan maciji na jinin mu kuma ya biyo har ya zo kanmu da yayanmu da jikokinmu. Bisa ga wannan ne sai muke gani kashe maciji a Macina, musamman cikin ganuwan Macina, daidai yake kamar kana kashe ɗaya daga cikin ‘ya'yan masarauta ne ko ɗayan sarki. Ɗayan sarki kenan. To saboda haka ne muna gaya baki akan cewa maciji jininmu ne, kamar yadda mu ba za mu cuce ka ba, to haka shi ma maciji ba zai cuce ka ba in har baka tashi neman cutansa ba. To mai martaba kai batun zama na zamantakewa da ake da macizai na zaman lafiya a wannan masarauta, shin ko an taba samun sabani tsakanin wannan macizai da al'umma, bi ma'ana a samu wani ya musu ba daidai ba ko kuma su yi wani ba daidai ba? To alhamdulillah an samu guda 3 wanda dai guda 2 ni da kaina na halarta na san shi, ina da wayo a kan shi, amma guda 1 wacce ko ba a haife ni ba ko ina karami. To wanda aka yi lokacin da ina karami ko lokacin ba a haife ni ba shine
akwai cikin fadawanmu wanda lokacin bazara an je a gyaran gona. To gona na mai martaba yana arewa da duwatsun ne, daga an wuce duwatsun nan da nake magana maciji yake ciki to gonan ne. Akwai ma inda akwai wani itacen da ba ana cewa dan sarki baya shiga karkashin itacen, don akwai wani iskoki da sauransu da ake gani wajen, wato duk jinin sarauta baya shiga karkashin wannan itacen ya zauna. Ba a so je ba a so je wajen. To tun muna karana ana gaya mana cewa mun je gona kar mu je gindi itace kaza. To kenan macizan ko nan ne gidansu ko kuma a kowane zuwa ba, to shine sai da bazara ana gyaran gonakai sai maciji ya fito. Ko da ya fito sai babanmu ya ce a kashe. To kafin manya su yi magana a ce alan ba a yi ko wani abu, to akwai irin maji karfi din nan matasa kasan daga an ce a buge dama jira ake ka dama jira ake to sai dauki itace sai ya bugi maciji. Maciji kuwa sai ya mutu. Sai ya dauka maciji kuma ya je ya samu ramin tururuwa sai ya jefa. Kasan da bazara tururuwa irin suna fitar da ajiyansu, musamman irin su wani sabon hatsi da sauran da suka mayar lokacin kaka, lokacin girbi, to za su dinga fitarwa kuma. To suna wannan aikin da aka je aka jefa macijin na kai gidansu, to duk suka koma cikin rami ba ko ɗaya da ya fito waje. To wannan bawan Allah sai kawai jikin shi ya fara wani iri, yana ji kamar zazzabi haka. To aka mayar shi gida da al'asar, aka kawo shi gida dai sai zazzabi. Magariba rana yana fadawa kawai sai bawan Allah nan sai jikin shi ya zama kamar ba kashi, ya zama shi ma kamar maciji, baya iya sarrafa kafafuwansa, ba ƙarfi, sai dai ya daga kai yana ja daga ciki kamar da maciji yake tafiya da ciki. Haka yake ta yi yana ta maganganu, yana fitar da harshe, yana ta irin haka irin da maciji yake yi. Kuma yana maganganu kan cewa dan me zai kashe wani, dan me zai kashe mu, mun kashe ƴaƴansa ne, mun kashe ɗansa ne, shi ya zai kashe namu, da shi din ya kashe mana ya gani, da yanzu ɗansa mun kashe zai yarda ne. To yake mana to shi kenan da rana ya fara da ya fara yin duhu, to duk gidan aka ji motsi kawai maciji, kawai sai maciji suke ta tururuwa zuwa gidan. Wannan abin ya sa wannan bawan Allah ba zai iya kwana a gidansa ba da iyalinsa, sai aka ɗauko bawan Allah na kawo cikin fada. Aka kira manyan malamai da dai mutane haka wanda za su taimaka, kowa abin da ya sani a yi ta addu'a, ana ta ba da haƙuri da a ce kai kuskure ne kaza da sauransu da me dai aka ta yi. Da kyar bawan Allah ya samu kanshi, aka samu magani, suka haƙura su ma 'yan uwa sannan. Amma duk da haka kowane shekara wannan abu yana taso masa, kuma sai an bada wannan maganin tukuna zai a samun lafiya. Amma shekara ya zagayo zai same shi, kuma abin mamaki wannan maganin ba yadda za a yi a ajiye a gidansa. Duk inda ka boye maganin a gidansa to ba zai iya shiga ya zauna gidan ba, sai dai an cire wannan maganin. To shi yasa da yake lokacin shi kama ɗa ne a wajen mamanmu, domin ka san a fada kowa da uwar ɗaki. To shi kama ɗa ne a wajen mamata, to shi ne mamata ita take rike da wannan maganin. To duk lokacin da shekara ya yi, in ya taso mata sai iyalanta su zo su yi mamana ya bada maganin a jika, sai ya kai mashi, in ya sha kuma shi kenan sai ba. To haka har babu mun yi rasu, ni ma na same shi, kuma da yake ya fara manyanta sai na yi mishi la dukaci ake cewa Hausa, mu kuma ce lawan. Muka yi mishi lawanci, muka kai shi gari Kalgidi. To a nan dai yake shi ma kowane shekara yana taso mashi, to sai an kai maganin nan daga nan gida za a karba a jika kai masa, kuma sai ya samu sauki. Haka kuma Allah ya karbi ransa. To wannan kaga ɗaya daga cikin dan sabani da aka samu tsakanin su macizan da malama. Na biyu akwai bawan Allah wanda babanmu ya ɗauko shi don saboda ya zo ya tuka mana tractor. Babanmu ya samu tractor na noma, sai ya nemi wanda zai tuki, sai aka cikin Jigawa akwai wani gari da ake cewa Sumburtu. To a nan aka je, akwai wani malam Bra, ana muna shi Bra Tantan, shi ne aka je aka haya shi ya zo da iyalinsa, aka ba shi gida ya zauna. To yana tuka tractor, kuma Allah ya ba shi ya yi aure a nan Macina. To matarsa na Macina ba ta haihuwa, dama ta dan manyanta, sai wanda suka zo tare da shi ta tana haihuwa. To wannan matar da suka zo tare da shi tana da juna, sai maciji irin suna fira tsoron kofa, sai maciji ya shigo. Maciji suka gudu suka watsi, taron mata ne. To mijin yana turaka da ya ce ina yake ya fito, sai aka ce ya shiga nan, ya shiga wani dan rami. To shine sai ya ce matar ta dafa ruwan zafi ta kawo, ya za a zauna da mu. Ita yar macina ta ce
mai gida ba a yin haka, ka bar wannan abun ba wanda zai mana, kuma shi zai fita yanda ya zo haka zai koma, Allah ya sa alheri mu haka muke yi. Ya ce ya za mu zo da mugu, to sai matar ta taya shi da ruwan zafi suka zuba inda macijin ya shiga suka binne. To wannan bayawar Allah da ta haifu, abin da ta haifu din iyali na mace, kuma wannan diyar har ta kai minzilin shekaru 16 zuwa 18, in tana magana a bayan katanga ko zana, baka ci bil adama da mutum ne mai kyau mai rai, amma abin mamaki in ka ganta a zahiri kamar maciji take, ba ta tana da kafafu da hannu amma ba su amfani. In za ta yi tafiya ba ta iya tafi da kafanta, ko ta yi ja da gini ko wani abu, sai dai ta kwanta kamar maciji ta dinga birgima haka tana tafiya. Kuma har ta kai wannan minzilin a hakan take rayuwanta tukuna Allah ya karbi ranta. In kuma za a kai ta anguwa ma sai dai a yi masa kayan, an sama ta kayayyaki sai dai a sa ta cikin daro ko baho sai a ɗauke ta a kai, kuma a kai in an gama kuma mai da ita. In kuma tana waje tukunna ba mutane za su ɗauke ta, sai dai ta yi wannan birgimar na macijin nan har ta tafi. Ga illa na biyu kenan. Illa na uku shine ka san akwai masu wasa da maciji a kasuwa. To irin waɗannan mutanen su ma sun zo suna wasa da macizai, to sai bakin magarba wannan gidan dukacin nan da ya kashe maciji a gona, daidai gidansa sai maciji ya fito jikin magarba, sai aka ce ai ga maciji ga maciji, sai suka ce kai ku bari ya tafi, da yawan gwada sun san illan, sai kai ku bari ya tafi. To shi wannan yaron masu wasa da macijin yana wajen, sai ce kai ina yake, ina so zan je kama. Suka ce kai ka rabu da macijin mace na karka yi wasa da shi, ka bar shi. Ce ina zan je. To yana bi macijin yana gudu, yana bi macijin yana gudu, yana bi har suka tafi bayan gari, suka fita daga gari. Sun kai bakin bola haka na bakin gari, sai zai taka macijin ya kama, yana takawa kawai sai macijin ya sare shi, shi mai koma kan shi. To sai ya ga shi da yake wasa da maciji ba wanda yake mishi, yau ga maciji ya sare shi, abin ya bashi mamaki, sai ya yi sauri ya koma wajen mai gidansa don ya bashi magani don ya karya masa dafi. Ko da aka je duk maganin da aka bashi na karya dafi bai yi amfani ba, bai iya amarwa ba, ba iya cire mishi dafin ba. To aka bashi magani na karshe ya je ya wanka. To ya je zai wanka, ya tuɓe ya zuba magani, to ashe Allah ya karbi ransa. To mai gida dai ya jirawo yaro bai fito ba. To shine sai ya ci me yake fara, ya kira shi ya ji shuru, sai ya tashi ya je ya leka, sai ga yaro a kwance. Ko da ya tafi Allah ya karbi ransa, ga yaro a kwance kuma kusa da shi ga maciji macece, kenan sun zo sun yi mutuwan kwaso. Wannan kaga ni guda biyu nan zahiri na gan su ma na san su, saboda haka ne muke gawa bakin mu duk wanda ya zo, ko da ka ga maciji a nan fada ko kusa da fada ko wani, kawai ka yi tafiyanka, shi ma ya yi tafiyansa, ba abin da zai maka. Domin ni wannan sau da yawa yara na maka sai ga a ɗakin da suke kwana maciji zai zo kwana da su, kuma wani yaro na wanda in ya kwanta kusa da katiban shi maciji zai kwanta, safi shi ma ya tafi, shi ya tashi ya tafi. Akwai kalila ma wanda ya zauna a cikin fadan nan, a ban ɗakin shi kullum in ya shiga wanka a window zai ga maciji, babu da zai yi wankan sai tafi, ya tafi. To wannan muna da dangantaka na jini na kudda ku, kenan mu macizan mu ba mugaye bane in ba kai ka tsogane su ba. Kamar yadda ka faɗa na kaltungo, to kaga na kaltungo din kima abu ne jinsi ne. Dama inda na so in je kenan yanzu, kafin mu je ga maganar dutsen amarya, ban san masarautar Macina masarauta ce da ta jima a tarihin kasar Hausa, kuma tana da alaka wani kusa da masarautu a jihar Gombe. Shin ko akwai wata tattaunawa da aka taɓa yi tsakanin shi ne martaba mai kaltungo da kuma mai Macina? Akan wannan mutum ya taba zuwa har garin Macina, ma ya zo har Macina mun zauna, kuma muna hadara sarakunan kaltungo da dama muna hira. To amma na san su nasu mugaye ne, to ba mu san dalilin nasu ba, watakila ba su da dangantaka ne, kuma a'a akwai wani abin da suke yi musu wanda watakila ba zai yiwu ba. Domin shi komai na halittar Ubangiji, in baka nemi ka cuce su ba, to su ba su ce ba. To watakila su ba su karbe su a 'yan uwansu su yi zaman lafiya ba akwai dai sabani ko ba fahimci juna ba na zamantakewa. Na'am, mu namu da muka fahimci juna mun san jinin mu ne, ba muna gaya mutane, duk da a ce ba mu faɗa wannan ya zai kashe shi ma kashe ya mutu, kaga kenan da mu za a samu sabani, waye su kuma masu sabani bai daidaita da mutane ba. Na to bari mu je ga tarihin dutsen amarya ko dutse mai amarya a takaice. To alhamdulillah dutse mai amarya dai
shi dutse ne wanda za mu ce a turance da irin granite ne dai abin nan young granite ne wanda haka da yake fitowa ko sababiyan ruwa ko kuma sababiyan iska ko kasa to amma kuma akwai abin da ya sa dutse mai amarya ta yi kaurin suna da nan fara domin dai yadda ake faɗa dai kamar tarihi din kamar idan aka yi aure a macina ko kuma ana wuce da amarya ta macina akwai inda wajen da dutse mai amarya yake din akwai inda ake zo a bada kamar sadaka ko kuma kyautukan abubuwa kamar hatsi da su gumba da su faifai da sauransu to a yanda tarihi yake nunawa kamar akwai wadansu amarya ne da jama'a suna wucewa su ma aka ce anan ana yin kaza da kaza suka ce su ba za su yi ba mamansu ba ta ce a bada kayanta ba kada ta ba kayanta to sai ake cewa wai su ma sai suka zama kamar duwatsu a ciki wannan duwatsu to wannan shine da tarihi to amma ba shi bane abin da ya mayar dutse mai amarya ta yi kaurin suna shi dai komai hausa suka ce karka camfa kuma an camfa amma baka yarda ba to karka ci ƙarya ne sai ne ka bar su da kayan su to aka ce mutum ba zai dauki bari niki gari takanas ta Kano ya ce shi kawai zai zo macina don ya ga dutse mai amarya ba amma idan ka zo wani kasuwancin ka ko wani ziyaran ka ko kuma ka zo ziyara waɗansu mutanen ka sai ka je ka gani ka yi yawon ka fita shi ka yi komai da komai ba wani abu nan wannan ne abin da ya sa dutsen nan ta samu kaurin suna kuma samun kaurin sunansa shine akwai mai martaba shehun Borno na ji kakan wannan shehu ne ko kuma kakan shehu Mustapha Marigayi ɗaya daga cikinsu ne lokacin kakanmu mai Ali Idrisa yake mulki sai shi ya tashi musamman zai zo macina saboda wannan dutse mai amarya ya me zai na so ya zo gani to mutanen sama suka dan hana shi suka ce alamu ai ba a yin haka to irin kamar bai gamsu ko kuma to ya dauko tun daga Maiduguri da tawagansa suka zo suka samu kakanmu kan yana so ya ga wannan duwatsun ya ce ai ba a yin haka mai martaba da ake kawo mana ziyara ne haka to kana so ka ga wajen sai mu kai ka gani amma tunda kace tun kai kawai shi ka zo ka musamman to tunda mutane sun canfa ai hakuri zai ce a shi wannan kaza canfi ne to sai kakanmu din bai biyo shi ba zuwa wannan wurin sai ya hada ɗan uwansa da manyan fadansa suka raka shi ya gani ce wannan dutsen da ake magana shi to alhamdulillah na gani to ka san lokacin kuma ba mota tafiya ake da rakuma da dawakai to kaga akwai gajiya akwai kurmi da aka ta wucewa da sauro da sauransu ramuka da kogi da sauransu to kaga kenan katari ne to da yana komawa sai aka ce ya samu rashin lafiya a Funori a Funori zango na farko daga Macina kamar ya kai kilo 30 da za a yada zango to anan ya yada zango sai ya tashi da zazzabi to fa ake gani mai martaba yana da zazzabi dai aka yi kokari aka yi ta rashin da zuwa kwana 6 zuwa 7 su koma Maiduguri wanda su koma Maiduguri aka ce bai kwana 6 ba ko kuma ran kwana 6 da komawansa sai Allah ya karbi ransa to wannan abin sai ake danganta su zuwan shi ganin wannan dutse ne ya koma kuma ya rasu wannan abin ake dangantawa sai dutse mai amarya ya zama wani wuri ne wanda kawai idan ka zo ka kuma ko ka mutu ko wani sai bari suka fi canfa shi ma fiye da yanda yake to shi yasa sai ya samu suna ana cewa Kaularusa yanzu a Maiduguri kaji ci Kaularusa sai a gani kamar wani abu ne tamkar tun da mai martaba kamar shehu ne ya zo ya koma cikin kwana 6 ko 7 Allah karbi kwanan shi wannan shi ne abin da ya kawo amma dutse ne haka dai wanda dai da aka ce ana dan yin abubuwa wajen amma na tun lokacin kakan babanmu ba a yin wannan abubuwa din balantana kakanmu balantana babanmu ni haka ba taba zuwa an yi wannan abu ba ko wannan aure da sauransu ba a yin wannan abubuwa al'ada na da na'am to duba da lokaci mai martaba za mu so ka taba mana batun masarautar Macina ta shirya wasa da ake kira Makop duk shekara so za mu so mu ji tarihin wannan wasa da kuma dalilin da yasa mai martaba ya sa wannan wasa a takaice da kuma alakan wannan masarauta duba ga tana iyaka da ga jamhuriyar Nijar to alakan wannan masarauta da sauran masarautu da suke jamhuriyar Nijar to alhamdulillah wasan mu na wanda muke shekara na
wanda muka kiran shi a turance Macina Annual Cultural Festival, kuma muka takaita shi muke cewa Makof, sai ya zama kawai suna Makof, sai dai mu sa Makof 20 kaza, Makof 20 kaza, yanzu kamar za mu yi Makof 2023, to haka ne, mun yi Makof 2021, mun yi Makof 2022, haka da yawa, so yanzu za mu yi Makof 2023, to shi dalilin da ya sa muka kirkiro wannan bikin al'adu na gargajiya wanda muke yin shi a Macina shekara-shekara, wanda take cikin tsawon sati guda, mukan fara ta ranar Litinin zuwa Litinin, a ran Ladi muke rufe taro, to na ran Litinin manyan baki kowa zai koma garinsu, to amma kuma ranar manyan ranakun shi ne kamar Juma'a, Asabar da Lahadi, a nan ne manyan baki za su taru. To na farko dai akwai 2005 lokacin Obasanjo shi yake kan mulki, sai ya sa wasan al'adu na ƙasa wanda ake kiran shi Abuja Carnival. To sai ya gayyaci dukkan jihohi su zo da masu wasanni na gargajiya na al'umma na bajinta na masarautu. Kuma arewacin Najeriya da an santa da daba, za ka ce arewa baka ce ado da daba, to kuma a daba a arewacin Najeriya Macina ta yi fishe a daba, duk inda Macina ta tafi wasan daba to da kyar a samu wanda zai wuce gabansa a bajinta. To sai masu shirya wannan carnival din suka ce to daba an barwa Macina ta yi jagorancin daba. To shine sai aka aika gwamnatin jihar Borno, aka zo aka yi rehearsal, aka yi komai da komai a nan Macina, NTA suka duba duk yadda da aka yi rehearsal, aka tafi da wasannin daba, abinda ake nufi da daba carnival, wani carnival da ake na Borno ya shirya ya mishi komai da komai za a tafi. Saura ko kwana ɗaya ko biyu mu bar garurukan mu, watakila mu wadansu muna hanya, sai muka samu umarni daga sanarwa cewa kada sarakunan musu da mai su tafi. To kaga wannan abin da ya kamata a ce an sanar da mu tun da wuri kafin shirye-shirye, mu ma mu sanar da gwamnati mu ce to ga abin da yake faruwa. Ko a canza suna carnival ya zama wani abu, wasan al'adu, amma da sunan carnival din sai ya gani kamar ya fita daga musulunci ko aiki. To shine to bai yiwu ba, Ishiyon Borno ya ce ai shi ma matsayinsa na mataimakin shugaban Supreme Council ya kamata an yi taron nan da shi, kuma an gaya mashi ba wai sai ya bar da wakansa sun bar Maiduguri sannan a sanar da shi akan cewa kar ya tafi ya koma. To kaga wannan zai kawo rikici tsakanin shi da gwamnatinsa, tunda gwamnan jiha ya ba da umarni, yanzu in yace ba zai yi ba ya koma, kaga ya zama wani abu. To wannan yasa sai aka ce to ga wannan 2005 sai muka je carnival na farko. Ko da muka tafi aka ce Macina shi zai yi jagoranci gwaro da man fetur. To bisa ga wannan ne sai na ji wannan jawabi, to shi da na zo gida sai da to ya kamata in shirya wani abin da za a ce kowane shekara za a samu kuɗin shiga zuwa jihar Yobe ko kuma masarautar Macina. To alhamdulillah muka zo na nemi yan bautan ƙasa, yan hidiman ƙasa suka dinga jawabai, muka shirya, muka ga cewa muka fara wannan abu a Macina Carnival din, Macina Festival. To daga nan ya bunƙasa kamar yadda muka fara daga masarauta, karamar hukuma ta karba, gwamnatin jiha ta karba, kuma da muka zo zamanin Goodluck sai da federal government ta sa cikin budget har zuwa National Assembly Macina Carnival, Macina Festival da Port Harcourt Festival da Abuja Carnival muna da budgetary allocation a Ministry of Culture, Tourism and National Orientation. Muna da budget allocation har National Assembly tun daga kasafin kuɗi. To mun samu wannan kudin shekara 3 zuwa 4, sai dai zuwan wannan gwamnati na General Muhammadu Buhari da an samu matsalan arziki da tattalin arziki na ƙasa, kuma aka ce ai Abuja Carnival ba, amma duk da haka mu namu wannan budgetary allocation na federal government din babu, amma tun da gwamnatin jiha ta ga amfanin yadda abin yake kawo da kuma irin arzikin da yake shigowa nan satin, irin dukiyar da yake shigowa garin Macina kai kadai
mutum kaɗai kawai ya sani. To alhamdulillah to sai muke yin shi kuma ne shekara ban fasa ba, sai dai in samu shekaran wani abu kamar lokacin da Boko Haram ya zo, saboda yayi na Boko Haram da mutanenmu da suka rasa rayukansu, ba mu yi wasanni na gargajiya irin wannan ba. Kuma lokacin da wannan COVID-19 ya zo, saboda doka da aka hana taruwa da sauransu, ba muka dakatar da shi. Bayan wannan ya wuce kuma kowane shekara muke yin shi, kuma alhamdulillah muna makwabtaka da jamhuriyar Nijar. Ina tsammani idan aka tashi wasanni mu na macina, sarakunan daga Nijar ya kai fiye da 40 kowane shekara suna zuwa, kuma sun ji daɗi, har ma sun dauke ni shugaban sarakuna na antattuwan da suka hada kansu, haɗaɗɗun sarakuna kamar ƙungiyar sarakuna na Afirka suke cewa. Kai wani taro ya taso a WhatsApp, muna maganganu, muna sanar da jama'a da sauransu. To wannan alhamdulillah, kuma sai muke karfafa wasan kokowa, wanda shi ba da matsala da yawa, wanda kuma jama'a suna da marmari su ganshi, da kuma daba. To ranar ƙarshe za a yi su daba, wanda mai martaba zai hau da kansa da sauran tawagansa da wakai fiye da 100, za a yi hawan daba don a burge manyan baki da wadansu wasanni da raye-raye da kaɗe-kaɗe cikin sati. To muna godiya mai martaba.